توچه گبا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وانی فضلتكم على العالمین. تو wannan kamar yazon sakin layi thumma karara nidaa, ba an kire bani اسرائیل ba, kira guda a ƙara na biyu don yanke uzuri li bani Isra'ila, tazkira don tunatar da su bin ni'imati sabiqa, ga ni'ima wadda yake ta gabata ga uwayensu, allati an'ama Allahu ala aba'ihim, wadda yake Allah ya ni'imtar da su, ya ni'imtar da ita ga akan ubannin su. Faqala banje ba asabiqata allati an'ama Allahu ala aba'ihim thumma karara nidaa li bani. To gashi nan an kace ya bani Isra'il, ya ku ya'yan Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ku tuna ni'imata wadda ni ni'imtar da ita akan ku, bi shukuru, wato ya za a tuna ta, shine gode ma Allah ke da alaiha, godiya Allah yaya take, shine bin abin da yace wa anni fallatukum, kuma wato ku tuna cewa ni na fifita ku, ko na fifita ubannin ku, alal alamin, bisa ga mutanen duniya na zamanin su, ay alami zamanihim, a au fuddilu, ko an fifita su, bi an ba'atha fi minkum rusulan, wato Allah ya aika manzanni mahi yawa duk daga cikin su, kama qala fi suratul maida, kama yadda yake cikin suratul maida, wa idh qala musa liqaumi ya qaumi dhkuru ni'mati allati ana ni'mat allahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yutahad min alalamin. Kun ga wannan sura ta aya ta nuna kenan an fiye ta bani Isra'ila ga wanda su an ba su abin da ba ba wani ba, an abin nan mulki da abin nan annabci, sannan da abubuwa wadanda yake ba mai tarihi cikin duniya kamar su. To ci gaba, wattaqu yawman la tajri nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. To wattaqu yawman, ku ji tsoron yini, wato ku yi kokarin kare kanku daga azabar wani yini, wanda yake la tajzi fihi nafsun an nafsin, wani rai bata amfana mu wani rai da komi, shine ranar kiyama kenan. Kada ku dogara da ubanninku, ku kare kanku, la aikin ubanninku ba zai kare ku ba gare shi. Wala yuqbalu minha shafa'atun, ba a karɓar ceto cikin wannan yini ga koko daga wannan rai ga kowace rai, ai laysa laha shafa'atun, ba ta da wani ceto, fa tuqbal balle a karba, fa malana min shafi'in, domin duk wanda bai imani ba ba a ceton sa. Kun fahimta kun? Wala yukhadhu minha 'adlun, ba a karba musanya wato fansa daga gare su daga rai kowace rai wadda bata yi imani ba. Wala hum yunsarun, kun ba za ana taimakon su ba, yumna'una, ana hana su min azabillahi, daga azabar ubangiji, duk wanda bai imani da abin da annabawa sun karo da shi ba, to ba mai iya ceton sa. Kun fahimta kun? To ci gaba, wa najjaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al azabi yudabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bara'un min rabbikum. To an kace gaba dai da tunatar da su ni'imomin da an kawa ubannin su, aka ce ku tuna idna jainakum, lokacin da munka tsar da ku, wato munka tsar da ubannin ku, wal shatabu bihi wa bima badu lil mawjudin, wannan magana ana ce an yi muku, an yi muku a ubannin su an kawa, amma waɗanda azzauna zamanin annabi su yake wa magana da su ko fi zamanin nabiyyi na, bima an amala abayin, ga abinda ubangiji ya ni'ima da shi akan ubannin su, tazkiran lahum bi ni'matillah, don tunatar da su ga ni'ima ubangiji, li yu'minu, don su imani, ko wato ku tuna abin nan ni'ima tsare ku da ni tsarsuwar da ni muku daga fir'auna, ko ku mutanensa, yasumunakum su'al azabi, sun kasance suna ɗanɗana muku mugunyar azaba,
ay ashaddu tsananin sa asalin saumu daga ciniki tayawa wal jumlatu hal min adamiri ay najjaynakum wato alhali suna dandana muku mumunin azaba wa yudabbihuna ma kusuna yayyankewa yayanku idan an kai fida namiji tunda an ce cikin su za a haifi wanda zai amshe mulki saboda haka sai a ce duk inda an kai fi da cikin bani isra'ila a yanke namiji banda mace wa yasahayunna sako suna rayar da matan ku wato yaya yasabquna kunna suna wanzar da su a haya an su zan rayu li qawli ba'al kahana domin wani daga cikin abin nan bokaye ya ce musu anna mauludan yuladu fi bani isra'ila wani jariri za a haife cikin bani isra'ila yakunu sababan li dhahabi mulkika zai zan sababi ga tahiyyar mulkin ka ya fir'auna shikenan sai ya bada umarni inda duk an kafi wani namiji a yanka kun fahimta ko wa fi zalikum bala'un min rabbikum adhim ga wannan carwa da an kai muku ko kuma wannan azaba da suke yi muku bala'un akwai jarrabawa ko akwai ni'ima domin bala'a yana daukar ma'ana biyu kun fahimta ko in an kama shi ga tsarsuwa ya zan ni'ima dan ya an rasuwa ga azaba wanda an kai da ku ya zan jarraba wato kenan yana yiwa in ba ku yi ba amma sai ku ga irin ta wato jarrabawa daga ubangijin ku wanda an mai girma ko ni'ima daga ubangijin ku wanda an mai girma kun fahimta ko to ci gaba wa farqna bikum al-ba'ra fa anjaynakum wa awraqna ala fir'auna wa kuma ka ambata iz farqana bikum al-bahr lokacin da mun ka tsage abin nan teku wato saboda ku wato mun ka tsage teku ta zan hanyoyi kun ka fita kuna masu gudu mai adukan daga makiyanku fa anje na ku mun ka tsar da ku min al-garqi daga nuta kun ka shiga cikin ruwan nan ba ku nutse ba mun ka tsar da ku wa garqana ala fir'auna mun ka nutsar da wato mutanen fir'auna ya kawo mahu ma'aku wannan kawo mahu na bikum abin nan wai zuwa farqana bikum al-bahr babu ran nan ba rabbukum yake ba wato hanje na ku mun ka tsar da ku min al-garqi wa garqana ala fir'auna mun ka nutsar da mutanen fir'auna kawo mahu ba kawo mahu kawo ma'ahu ba kawo mahu mutanen sa ba ku tare da shi wa antum tanzurun alhali kuna kallo kuna dibi ilan tibaqil ba da lain lokacin da ruwa ya fashe akan su kun fahimta ko to ci gaba wa wa'adna Musa 40 laylatan thumma tahattum al-'ijla min ba'dihi wa kuma ku tuna izwa adna Musa lokacin da mun kawo Musa alkawali wato 40 laylatan dare mun kai masa alkawalin dare 40 to ko nuutihi ne ba tuutihi ba nuutihi indan kidai har taurata za mu bace taurata lokacin da kwanukan nan 40 sun ka kare li ta'amalu bi hadan ku yi aiki da taurata din wato an ka ce Musa ya tafi wani wuri ya zauna kwana 40 yana azumi bayan haka nan ya tafi inda zai gana da Ubangiji a bashi wannan littafi thumma takhasamu al-ijl sai kun kari kidan sa allazi saga hulakum samiri wato cikin kwana 40 din nan kamin ya komo sai wani dan uwan su samiri a kusan lokacin da sun kaito daga bani isra'ila sun yi aron mundaye ya tara mundayen nan ya kera musu abin nan dan sa kun mai da kowa sai yace ai Musa da ta kwana 30 yace zai yi to gashi ya bai komo ba saboda ka ya halaka ga abin bota wanda ya bar mu da shi dama shi da ya tafi nema sai suka komo suna bota ma dan sa kun mai da ko min badi wato bayan tahiyar Musa suka komo zuwa ga abin nan zuwa ga miadi sai suka komo suna bota ma dan sa wa antum zalimun kuna masu zalunci bittikhadhihi ga rikon dan sannan liwad'ikum al-ibadata fi ghairi mahalla domin duk wanda ya aza abu ba wurin sa ba yayi zalunci wanda ya aza ibada ba inda ta dace ba to yayi zalunci ya zalunci ubangiji kenan thumma garqana thumma fauna ankum thumma fauna ankum min
بعد ذلك لعلكم تشكرون. To ثم عفونا عنكم سنة منك غافرتا مكو كيزو نبي أغافرتا ما شيما وتني إيماني واتو من بعد ذلك بايان هكنان لعلكم تشكرون كو ذاكو غودي من إيما مو ود منك أكاونكو واتو غودي ورشيني كنان كو يتا كو إيماني دا أبنا أبن دا أبنب محمد يزو مكو دشي to چيغبا وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ كما كأنبتا إذا آتينا موسى الكتاب لو كتند منك با موسى للتافي والفرقان كم منك باشه كنچه كنچه ودن دراس بيجينا ودن دراس بمبان تاتكان نغسكيا دكاليا كواس بمبان تاتكان حلد دحرام mun ka ba ku dan shiryar da ku la lakum tarin ko za ku shiryu bihi da shi min Allah daga bata wato a ba ku kuma abin da zai shiryar da ku wata ni'ima ne mun ka ba ku tuna wannan kuma ni'ima to wannan kuma kenan in kun yarda da wannan qur'ani qari ne bisa ga abin nan ni'ima to ci gaba wa alamu zadi qawmi ya qawmi innakum ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قال موسى كما كأنبتا لوكتين دا موسى يتي ممتا ننسى بايا سنبوتا مدانسا ديتو إسكي سنبوتا مدانسا يتي موسى يا قوم يا قوم تانينا innakum zalamtum anfusakum ku kun zalunci kawunanku bittakhadhukum al-ijla saboda don bautawa dan sa da kun kai kun rike shi wato abin bautawa fatubu ila barikum saboda ku tuba zuwa ga wanda ya halitta ku wato mai ibadati ga bauta mu dan sannan faqatlu anfusakum ku kashe kawunanku kun ga kedan abin nan tubar da an ka sa musu mai wuya ce na cewa wato wanda yayi ibadar abin da tuba shi a kashe shi ku ku kashe kanku da kanku le ka tada bari umminkum almujrim in mutun dan sa ya bauta shi bai yi ba sai ya kashe dan ko kuma uba yayi dan sa shi zai kashe shi shi a tuba zalikum alqatl wannan kashe khairul lakum yahi muku inda barikum zuwa ga abin nan ga mai halitta ku fa wafaqakum li fi'li zalika ya shirye da ku ga aikata wannan haka nan wa arsala alaikum sahabatan sauda bayan haka nan kuma ya taimake ku domin in kana kallo ba kai kashe ubanka ko ka kashe danka sai kuma an ka sako wani duhu wato girgije ya ruhe ku saboda ka sai ka kashe shi ba ka gani ne li Allah yusira ba'alukum bala don kada sashin koyar ga sashe ko yarhamu ko shi tausayin shi hatta halaka minkum adadun kabirun da wannan aka kashe mutane masu yawa don abin nan tuba to kun gani kowa kai zunubi irin wani zunubin wani wanda yake shi an yi mai azaba mai tsanani ko kai ko an ka ce ka tuba dai shin wannan ba rahama bace kun an ce sai an yi maka mai yadda an kawo wancan kana so kun hanta da wato ku tuna wannan kenan cewa ku tuba dai ku bi Muhammad ya yi sauki bisa ga yadda an kawo ubanninku wata ba alaikum bai gijin ku a karbi tuba gare ku kaula ta tawbata kun gabanin tuba ku inna huwa tawwabur rahim shine mai karbar tuba mai jin kai to ci gaba وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون kuma ga wata nema da an kai muku wa idh qultum kuma ka ambata lokacin da kun ka tuna musu lokacin da kun ka ce ku bani isra'ila wa qad kharajtum ma musa kun hita da musa li ta'tadhiru ila allah min ibadati al-ijli wato bayan wato an halaka wanda ya halaka saboda bauta ma dan sa sannan kuma aka ce su zabo mutum 70 su tafi da su wurin da musa ke magana da ubangiji wato su tafi su bayyana uzurin su
wa sami'tum kalamahu, wato kun kaji magana Allah kun ka tafi. To bayan aiwa Musa magana, sun ji magana Allah, sai ga abin da sun kace don tsaurin ka, ya Musa lan numina laka, ya Musa ba za mu yi imani don ka ba hatta nar Allah jarata, sai mun ga Allah bayyane. Ko wato kun ga kenan, bayan sun ji magana nace wai magana nan ba su yarda da ita ki da wani sihiri ne, sai sun ga Allah bayyane. Akwai jara wajen jaharatan ne. Jaharatan ne, kun fahimta ko? Ko kuma au hatta narahu iyana, sai mun ganshi wato abin nan, wato wannan iyanan au narahu iyana, wato yana da bana biyu, wato kun hadi wannan magana bayyane, ba ku ji kunya kwadi ba hatta narallah, sai mun ga Allah da bakin ku kun ka hadi wannan magana. Ko kuma hatta narallah jaharatan, sai mun ganshi bayyane, wato dan wai mu ji magana shi ba mu yarda ba. Fa hadakum sa'ikatu, sai tsawa ta kama sun ba su naku. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. ثم بعثناكم هنا منك تاير دكو منك رايد دكو من بعد موتكم باي موتوا كده قوة نصاوة لعلكم تشكرون كوزا كوغودي ما أبنجزي أيزا كوغودي ما نئم الشي نئمة نابي ذلك كونغانيكو تأتي قبا وظللنا وظللنا عليكم العمامة وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن قالوا wazallana alaikum gaban ku munka sa abin nan girgije muku inuwa ayyasatar naku munka ruye ku bisa abin girgije arraqiq min har shamsi ifittihi, wato lokacin da aka ce su tafi su yi yaki da mutanen abin Palestine su ci Baitul Maqdis, an ba su sai lokacin a su ba su zuwa, wato su Musa ya tafi da shi da ubangijin su yi yaki. To su suna nan zaune, amma da sun kaga abin da ya tilas ne suka fita, sai aka samu su ɗemuwa don wannan tsaurin kai. Amma kuma rahama Ubangiji game da su bai bar su cikin zafi suka mutu ba, sai aka sa girgije yana musu inuwa. Ku tuna wannan wa anzalna alaikum liman da wassalwa. To a ci gaba ku. Wazallana alaikum gamama, wato mun ka tsanya girgije muku inuwa lokacin da kuke cikin ɗemuwa, wato Allah bai halaka kuma da zahin rana ba. Wa anzalna alaikum manna, fi mun ka saukar da kuma abinci gare ku, wato mannu wassalwa, wato mannu wani abin nan darba kamar abin nan maɗi ko san shi wataira sannan da tsuntsaye samani, wato kamar na tantabara suna kama suna gasawa. Bita hafifin mimi samani wal kasar samani, wa kulna mun kace bayan mun kawo muku abinci, ga nama ga abu mai zaki ga abin sha, kulu min tayyibati ma zakanan, ku ci daga abubuwa masu daɗi waɗanda yake mun arzuta ku da shi. Wala tadakhiru, amma ga wani hukunci da za a samu ku, kar ku aje kome, ka ci ɗaya ka bari. Wa kafaru ranni marsa suka kafirce ma ni'imar wadda kharu sun ka koye, suna ce kili gobe ba a samu, bari in aje in ba samu ba yan kun fahimta ko? Wato kun ga kenan, ashe irin wannan rashin imani ne da Allah shike ba da abinci. Na'am. Fa qad an musa an ka yanke musu shi gaba dai. Wa ma zalamuna, basu zalunce mu ba ga saba wannan, walakin kanu amsam yazlimu, amma kawunan sun ka don suna sabawa, li'anna wa balahu alaihim, domin musiba shi za ta komo gare su. Kun fahimta ko? Ci gaba. Wa in nadkhulu hadhihi al-qaryata fakulu minha haythu jidtum rawada wa adkhulu al-baba sujjada to kuma ga wata ni'ima da an kai musu. Wazkur, kuma ka ambata idh qulna lahum, lokacin da mun kace musu bada khurujih min at-tiba, sun fita daga ɗemuwa, udkhulu hadhihi al-qarya, ku shiga wannan gari
Baitul Maqdis koko Ariha dayan su gari ne kusa da kusa fakulu min ha haitu shaytum daga dan kuci ga wannan gari daga wannan gari inda duk kun kaso da ni'ima wa sai abinci mai wadata la hajar fi ba sha muka cewa ciki wada kullu babu sujjada amma lokacin da za ku shiga cikin garin kada ku shiga cewa ku wato mayaka ne kun ci gari ku shiga da tawadu'i ku sa abin nan muhani ne kuna masu dukawa wa qulu hiddatun sannan ku fadi wannan kalma hidda wato Allah ka kada zunubin mu ai khutta anna khataayana shine ma'ana ku fadi wannan kalma naghfir lakum khataayakum ghafarta muku zunubanku dun naqiya wa abubuwan da kun kai wa sanazidul muslimin kuma za mu kara masu ihsani duk abinda ihsani ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa bi ta'ati kun fahimta ko mu kara musu sawaban lada bayan mun gafarta musu mu basu lada bi sannan kuma mu kara musu kyauta to ci gaba fa badalul zina فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون to khabata alladhina zalamu qawlan wadanda sun kai zalunci daga cikin sai sun ka musanya wata magana gairi alladhi qilan ba wanda aka fada musu ba maimakon su ce hidda qalu habba fi sha'ira mu qa'a muke so ta sha'ir qalu zalika istihza'an sun fadi haka nan don izgili kun fahimta ko wato hidda dinnan da anka ce musu suna ganin kamar wato abin nan sun ka musanya shi fa gayyarul qawla sun ka canza magana bi qawlin akhar da wata magana wa dakhalu suka shiga kuma maimakon su duka sai suka ce a ba mu dukawa wato mu manyan mutane ne sai kofar birni anka sassauko da ita habba su iya shiga tsaye sai suka zauna wa dakhalu yasabuna wai su manyan mutane ne ba su dukawa suna jan gindi ala astahin ala istiza don isgidi fa anzalna alaihim ala alladhina zalamu rijza Allah yace mun ka saukar da azaba bisa ga wadannan yi zalunci fihi wal zahir ma wal mulmar ma mun ka ce mun ka saukar da azaba akan su sai an ka ce mun ka saukar da azaba bisa ga wadannan sun kai zalunci don ya hade su da su da duk mai yin haka nan duk wanda Allah ya ce ga da ake yace hadi kuma ga da nake yi shi Allah zai saukar da azaba akan sa to ina ne fa anzalna kun fahimta ko wato abin nan rijizan mun ka saukar da azaba akan su min as-sama'i daga sama ma ka da yau su kun don abin da sun ka don suna fasa ci ai bi sababi fizqihim ai khuruju min tasu an ta'ati daga ta'a fa halaka fi sa'atin adadun kabirun cikin sa'a guda mutane da yawa sun ka mutu a ce saba musanyawa hukuncin Allah da wani yana kawo musiba to ku tuna wannan kuma to ci gaba وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم to kuma ka ambata idza saqa Musa liqaumi lokacin da Musa ya nemi ruwan sha saboda mutanen sa waqad at shufiti alhali sun ji kishirwa cikin demo da ta same su ba ta suka roki Musa ya ba su ruwa فقال ادرئن قوم وقلنا ادرب عصاك الحجر موسى يدعو sai Allah ya umarce shi an kace ka bugi dutsin nan ka doki dutsin nan da sandakka fadaraba hu ya doke shi ya doki dutsi wannan dutsi wato ya nuna kenan sananne ne kun fahimta ko wato ya doke shi da sanda fa fajarat in shaqqad wa salam minhu 12 aynan domin wato sanda kuma kun santa wanda ya taho da ita daga Shu'aibu wanda yake ko da yake nan ana fadin wato abin nan ni'imomin da an kai musu da musibin da an kai musu saboda rashin imani ko saboda musanya addini don su yi imani da wannan sabon addini na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho saboda haka ba sai an kawo kissar duka ba to mun ka ce wa Musa abin nan ka doki abin nan dutsi da sandarka ya doka
fajarat min husnatasharata aina wato marmaro ko idon ruwa 12 kukkuga bi adad al asbar gurgudan yawan gidajen su kada alima kullu da su mashrabin ko wane mutun daga cikin su ya san mashrabin wurin shan su sai a ce ya'yan wani ya'yan binyamin nan ya'yan lawaye nan ya'yan wani nan ko wani abin nan kun ga nasu komai akwai bambanci ciki mun hanya ta ko mawdu shirbin wato wuri kowa ya san wurin shan sa wala yushrikun fi gairin ba mai tarewa da su wurin shan su wasabu tafarriqin isna ashara wato abin da yasa sun karbu kashi 12 anna aulada yaqub kanu kadhalika ya'yan yaqub 12 ne ya kun fahimta ko rabilu shamuil lawaya yahuda dana yashjura dana tabtara adu ashiru yusuf bin yamin 12 kun fahimta ko to ya'yan su sun kazan daban-daban haka to kullu sibdin ko wane mutun wato domin jikoki ake cewa kenan yantami liwahid min ko wane yana dangantaka ga daya gida cikin gidajen nan aka ce kulu wa sharabu da ruwan nan aka saukar da su ku ci ku sha min rizqin Allah daga arzikin Ubangiji wala ta tawfi lal muslimin kada ku yi banna cikin ƙasa alhali kuna masu ƙara yin banna kun fahimta ko asiya wato yayi banna kada ku yi banna alhali kuna ta ci gaba da yin banna kada ku yi banna da gangan kun san banna ce ku ci gaba da yi to ci gaba nan ai ruwa ne aka ce kulu wa sharabu eh wato kenan ruwan da anka ba su ya nuna kenan akwai wani abinci tare da su ko mannu da salwa na'am ka gane ku to ci gaba wa idh qultum ya muze lan nasbir ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana minna tunbitu al-ardu min بغلها وقثائها وبومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم to abin da yasa alaihimul lillatu wal maskana wa ba'u bi rabbin min Allah zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyyina abin da yasa aka rarraba maganar samun ruwa da maganar mannu da salwa don kowa ne a nuna mu'jizar da a ciki da kuma ni'imar da a ciki ka gane ko to amma kullu wa sharabu duk ya koma gare su to wa idh qultum ya musa lan nasbira ala ta'amin wahidin ga wata kuma ni'ima ko abin nan ko kuma jarraba ko ambata lokacin da kun ka ce ya musa lan nasbira ala ta'amin wahidin ya musa ba mu iya hankuri akan abinci guda ai nau'in min wahid nau'i guda wa huwa al-mann was-salwa shi dai muke ce kullum mun gaji fadqulna rabbaka kullun na ka boka muna ubangijinka ya fitar muna ga abin da kasa ke tsirarwa min bakali ha wato na abin nan ganye shine bakalu wa qisa'i ha da abin nan wanda ake ci duma wa fumi ha haka na alkama to tsana wa adas hasanan da adas nau'in wake ne nau'in wake ne abin nan bai da abin nan jajaja wa basli hasanan da albasa na kada kasa wato a kawo mana irin waɗannan muti kun fahimta kun ga wato kullum mutun in yayi sama sai yayo kasa kun ga koda abin nan masu iko maimakon su yi ta cin nama da abin nan sai kaga sun koma na cin ganye shi adda dadi gare su to ina ne kala lahum musa sai musa ya ce musu lokacin da sun kai wannan roko
atastabdiluna alladhi huwa adna, kuna neman musanyawar abin da yake kaskastacce shi kuke so, bil ladhi huwa khair, da ku mika abin da yake shine alkhairi, ashraf yahi daraja, ay atakhuduna hu badalahu, za ku riki wannan badalin mandu da salwa. Wal hamzatu lil inkar, kedan ba daidai bane, fa abau an yarju, sun ka kidai mu dai wannan muke so, kayan ganyen nan muke so. Wada Allah ta'ala, sai roki Allah. Fa qala ta'ala, sai Allah ce ibidu misran, ku sauka sauka gani wani gari, min al-amsar, wato wani gari daga cikin garuruwa, ai inzilu ayyata baldati min al-buldan, in kun sauka wani gari wato an ka debe musu daya muwa kenan don su samu wannan ganye. Fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu abinda kun ka roka na ganye, kun fahimta ko? To hadulibat alaihimu zillatu, sai domin sun yi ta musanyawa ayi musu wannan ni'ima su butulce, ayi musu wannan da wannan su butulce, sai Allah ya buga musu walakanci akan su. Kun fahimta ko? Duriba alaihimu zillatu, anka doka walakanci akan su, domin duk wanda yake yana saba ma Allah da yawa ga mai wannan ni'ima shi wannan sako, to karshe ne walakanci, aka buga masa walakanci, wal-azl wal-hawan wal maskana, ce talauci, ay atharul faqari min as-sukun wal khizi, wato domin wanda a shiru ko yana nan ba sani ba, wato shine talauci kenan. To ba yahude ko yana da samu ba a iya gane shi, wal khiz da wala kanci ina ne, wal maskana akwai wawo ciki, alaihi muzillata wal maskana yana ba, gashi nan wato sai a sa cikin abin nan kenan, cikin burai ko a kashe wancan aiwan abin nan, wal maskana ay asal faqari, wato alama talauci, min as-sukun wal khizd wal akanti, fa hiya lazimatu lahum, wannan talauci yana lazimta su, wa in kanu agana, ko wadatacci ne, ko da suna da wadata amma za ka gamsu cikin wannan hali. To luzumad dirhamil madrub li sikkatihi, domin dirhami ko ina an kasa shi yana nan da zanin da an kai masa, wa ba'u bi gadabin, sun ka komo da wani fushi, min Allah, daga wajen Ubangiji na azaba, zalika darb wal gadab, wato wannan dokar walakanci da an kai musu da fushin da sun ka komo da shi, abinda ya sabi annahum kanu yakfurun, domin sun kasance suna kafirta da ayoyin Ubangiji, wa yaqtulun nabiyina bil haqqi, suna kashewar annabawa, duk mai yin wa'azi in sun taho a kashe suke cewa, kamar yadda sun ka kashe Zakariya da Yahaya, bi gairil haqqi, babu duk wani dalili bisa ga zalunci don daya musu wa'azi ya ce a kashe shi, zalika ma asaw, wannan abu don sabawar da sun kai aka yi musu shi, wa kanu yatadun kullun, wato yahudu suna ketare hadin, an ce ko yinan sai sun kara, wato ba su yin ibada kamar yadda an kace, kullun sun suke su kara abin nan bid'o'i, ay yatajawazuna alhadd fil ma'asi wa kararahu litakid, kun gane ko? To ci gaba, yatajawazu ya ne ba, to ci gaba, إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. To bayan ya kire bani Isra'il, ya fada musu abin nan ni'imomin da an kai musu don su yi imani, to sannan kuma aka hada duk daidai nau'in mutanen da a cikin duniya a wannan lokaci, aka ce innal ladina amanu, wadanda sun kai imani da annabawa min qablu, wato waɗanda sun kai imani da wasu annabawa, wato ba yahudanci suke bi ba, ba nasaranci suke bi ba, amma suna wani addini, amma na wani annabi ne, walladina hadu, da waɗanda sun kace mun tuba, wato yahudu sun ƴan mun tuba sun sake abin nan, wannan sara, da waɗanda sun kace mun taimaki Isa, wato Kirista, wasabiina, da waɗanda yake sun karkace daga addinin Quraysh, suna bota wa mala'iku, su ne sabawa, ai ta'ifatun abadul mala'ika, min sabaa min dini ila din, don haka wato lokacin da musulunci yake farko, in mutun ya musulunci sai a ce sabaa, ya karkace, wato ya bi addinin masu bauta mala'iku, kun fahimta ko? To duk dai yanzu ko wani irin addini kake yi,
wato man amana billahi duk wanda ya imani da Allah yanzu ga sabon addini wanda Allah ya aiko duk wanda ya bar wancan tsoho yayi imani da Allah yanzu wal yawmil akhir kuma yayi imani da ranar lahira fi zamanin nabiyina wa amila salihan aikata aiki na kwarbi shari'ati yayi aiki da a shari'a shi falahum ajrun suna da ladar su wato wancan aiki da sun kai ko da yake batacce ne za a ba su ladar shi domin in mutun ya gane ƙarya wanda yake akan ta yayi yarda da barin ta ya komo ga gaskiya to mu wancan mugun aiki to sai mu juyar da shi ya koma na kwarai sannan ya ci gaba da yi kuma kun fahimta ko walahum ajrun inda rabbin wurin ubangiji ai lahum thawabu amalihim anhu kun fahimta ko wala khafun alaihim sannan kuma babu tsoro gare su ga wancan sabawa da sun kai wala hum yazunukum ba za su yi bakin ciki ba yanzu da sun shiga wannan sabon addini kun fahimta ko to wa fi ma bada huma to kun fahimta to ci gaba kuma kirista kenan idan suka musulunta kirista da kowane dai mai mugun addini in ya komo ya musulunta shikenan ba yanzu an kire yahudu ba wadanda ke suna da ilimi to yanzu kuma an game mutane kenan duk kowane irin addini kake yi ka bari yanzu ga wani sabon addini ya taho sabo in kun ka bi wancan da kun kai bisa ga kuskure an gafarta yanzu kuma sai ku ci gaba cikin ni'ima kun fahimta ko to ci gaba minene mahmudun bi fatahataini eh wato kenan abin nan sabaa min dinin ila dinin to wa idha halna amiza qabum wa rafa'na to kuma dai bani isra'ila uzkuru ko wa idh akhadna mithaqakum tuna wato lokacin da muka dauki alkawalin ku ay ahadakum bil amali bima fi tawrat wa minhu al iman wa baqi al anbiya ima muhammad sallallahu alaihi wasallam min duk mai wani addini indai na annabci ne na farko wato akwai cewa in annabi ya taho ai imani da shi to ku tuna lokacin da muka dauki alkawalin ku warafa na faka kuma dora mun ka dauka dutse akan kuwa ta abin nan dun bani isra'ila lokacin da an ka kawo musu taurata don su yi aiki da ita sai suka ki sai aka babba ko dutse an ka aza akan garin su in ba su yi imani ba zai fado kun wani ta ko to abin nan shine warafa na faka kuma dora mun ka dauka dutse akan ku ai aljabal ikatalanahu mun ka ciro shi min asalihi alaikum mun ka aza akan ku lamma abaitun qabula lokacin da kun ka karbar taurata wa kullana mun kace khudhu ma atainakum bi quwwatin ku riki abinda mun ka zo muku da shi da karfi wato kenan ku yi aiki da shi sosai wadhkur ma fihi ku tuna abinda a ciki bil amali bi shine ku yi aiki da abinda a cikin taura la'allakum tattaqun ko za ku kare kanku daga wuta ko ku za ku kare kanku daga zunubai thumma tawallaytu wato wannan aya da muka karanta da wadda attake bayan kamar misali an yi ta tunatar da bani isra'ila ya bani isra'ila ku shigo addini don ga kaza da an kai muku an kawo ubanninku abu bai yi ba to yanzu kuma an komo zagin su za a yi halin ku kenan don ga shi wato shi ne za a ambata to ga domin taurata ta farko kin karba kun kai sai da an ka babba ko dutse an ka aza ko an ka ce in ba ku yi ba zai fadi akan ku kuma gashi wala kada alimtum alladhina tadmunkum fi sawti kuma kun san waɗannan da sun kai zalunci cikin ranar asabar lokacin da an ka ce thumma tawallaytum sannan kun ka kauda kai ba ta bayan kun yi imani tilas don tsoron faduwar dutse an ka jaye kuma kun ka kauda kai min ba da zalika bayan wannan alkawari ko bayan gushewar dutse falawla falallahi alaikum ba don falala ubangiji ba gare ku rahmatu da rahama shi lakum bi tabata karbatu ba auta fil azab ko ba don falala shiga rahama shiga jinkirin azaba ba lakuntum min lakanda kun cikin masu asara a halaka tun wannan lokaci
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. To yanzu duk abin na zagi ne an yi ta lallashi lallashi abuwa ku ne kun kai kaza. To kuma zamanin abin nan Dawud alaihi salamu an ka ce su zabi su zan yi ibada ranar Juma'a kamar yadda yake cikin wata sura. Sai suka ce a'a su sun yi son ranar Asabar ranar da Allah ya huta bai yi aiki ba domin ya fara aiki ran Lahadi ya kare ran Juma'a. Ran Asabar bai yi aiki ba su ma sun dauki wannan yini su bauta masa a ran nan. To aka ce to ku yi haka nan da an kai haka nan kuma sai suka saba wala kada alimtum alladhina sadamukum kun san wadannan da sun kai zalunci cikin asabat minkum fi sauti wa sun ka ketare haddi bisaidi samaki wato an ka ce kenan wannan nan babu wani aiki alhali su wadanda ke an kawa wannan alkawali wato masu farauta kifi ne wato masunta ne wa kan ko nahainahum wato mun hane su an fuda gare shi koko nahainakum ne bisaidi samaki wa kanna haina kuma anhu mun hana ku daga gare shi wa hum ahlu ailati wa mutanen aila ne fi zamanin Dawud alaihi salam kun fahimta ko fa kunna wato an yadda da an ka ce kada su yi sun kifi su yi ta bautar kamar yadda sun ka zaba shikenan sai kifi ranar asaba sai ya hito kusa ga ruwa wani bayan wani shaytan sai abin nan bayan su to suna kallo kamar su kama amma an hana sai shedan ya ce musu ai kamawa an ka ce ba hana ku dibara ba saboda haka sai su yi rame abin nan gefe ku duddufi na ruwa wato su yi hanya tsakanin teku da koko da wurin kamun asalin ruwan su tsare wannan abin nan su tsare wannan ku duddufi gefe lambatu bayan haka nan ran asabar da kike abin nan sai su facce ya yi ta biyowa bayan ya yi ci da ya ta shigowa da su danne sai gobe ran Lahadi su kama kun ga kenan sun yi zalunci fa kulna da hun kunu qiratan khasiin sai mun kace musu ku zan birare khasi da kaskastatu mu mabadina wadanda an kadisantar daga rahama fa kanu wa sun ka zan birare wahala ku ba da salatu ayyin sun ka halaka bayan kwana uku wato haka al'adar ku kun fahimta ko faja'alnaha lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa maw'izatan lil muttaqin faja'alnaha sai mun ka sanya wannan azaba nakalan wato musiba wadda awa mutum musiba don wani ya kula kamar in an wa mutum bulala don shangiya kun ga don a tsoratar da wani ne mun ka sanya ta don wa'azi lima bayna ko lima bayna dai haga abinda lokacin su zamanin su wama khalfa da abinda bayan wannan al'umma allati fi zaman ko fi zamani hawa badaha wato kenan dan na baya su ji tsoro in sun saba ma Allah wa mau'izatul muttaqin kuma ya zan wa'azi ga masu tsoron Allah domin mai tsoron Allah in ya ga an wa wani azaba sai ya ƙara tsoron Allah don kada ni'imar tsoron Allah nan ta goshe ai mai azaba kusu bi dhikri an kebance masu tsoron Allah da ambata li annahumul muntafi'una bi asuni masu amfani bi khilafi ghairihim wasu kotun diba ba su astuwa to ci gaba وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين to kuma ga wata kissa wadda ke nuna dai tsaurin kan kuku Yahud domin wato abin wannan kissa da attafe za ta nuna in a umarci mutum da abu mai sauki in ya shi shikenan in ya ki shikenan sai ya taninka ya ta kara wuya ta karuwa to shine wannan kissa za ta ambata ka ambata ai kare Musa li qaumi lokacin da Musa ya ce ma mutanensa wa kad qutila lahum qatilu an kashe musu wani mutun la yudra qatilu ba san wanda ya kashe shi wa saluhu an yad'u Allah an yi bayyana hu lahum suka roki abinna Musa ya roka musu Allah shi bayyana musu wanda ya kashin kannan fada'ahu Allah ya sayar roki Allah
to da ya roki Allah sai Allah ya ce masa ka ce su yanke nagge ya shine ya ce inna la ya'muruku an tadhbahu baqara Allah na umarnin ku ku yanke wata nagge wahidatan min baqara daya daga cikin nagge wadan shanu wal muradu ko baqaratu mubhama wato ko wace irin saniya sun ka yanke ya isa kama ko zahiru sai kama yadda yake zahirin magana da sun kama ko wace saniya guda ko karama ko babba sun ka yanke shikenan fakanu yakhrujuna min al-uhdati bidhabhi ayyati baqarati yana yiwa so ita daga al-umarnin nan da ko yanke ko wace irin abin nan nagge kama fil hadith kama yadda yake cikin hadisi lakin tarattaba ala ta'annutihim naskhul hukmi al-awwal bis-thani ba ma da sun kaki yankan naggen wanda anka ce ko wace iri sai aka shahe shi aka kara wata wasani bisali da suka ki kara tambaya wace iri aka koma ci kuma ga aka kawo wata sifa tashdidan alaihin don tsani akan su lakin la ala washi irtifa'i hukmil mutlaq bil kulli domin da anka ce nagge tana nan dai naggen sai dai sifarta tana karuwa tana abin tana matsewa kun fahimta ko bal ala tariqati taqayidihi wa takhsisihi shay'an fa shay'an wato sun ce an ce nagge ko wace iri fara ko baka karama ko babba namiji ko mace amma da suna ta abin da tambaya wace iri ana ta matse ta har ta komo guda kun ga in ya zan abu guda an ka ce ka saya kuma tilas sai ya yi tsada kenan wa zakara alqissata ya ambaci qissa li tanbihi auladin don a halkar da ƴaƴan su na zamanin annabi Allah ya tabi'u tariqa ba kada su bi hanyar ubannin su fi ma yashaddidu ala anfusihim alhukma ga abinda zai tsanantar da hukunci akan kawunan su bi sababi ta'annutihim ma'ar rasul don tsananin su wato abinnan ta'annutin da suke yi tare da manzo kullun yan sun ka nemi su sa wani rikici sai a kara musu hukunci to wannan shine al'adar mutum kullun in ya anka ce yi kaza yace a to za a kara masa mai tsanani to da Musa yace Allah ya umarce ku yanke nagge qalu atatakhuzuna khuzun kana daukan mu abin isgeli mu da mun kace ka fada muna wanda yayi kashin kai sai kace mu yanke nagge mi an munasaba mi ya hada su qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin wato ni ina neman tsari da Allah kada yanzu cikin jahilai masu isgeli da mutane ba ina fada muku ne don in walakanta ku ba kun mu da ko domin mai fada mutane don in walakanta su shine mai isgeli to ni ban isgeli da ku wato haka ubangiji yace to qalu قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارغ ولا بك عوان بين ذلك فافعلوا to qalu dukuluna rabbaka sai suka ce ka roƙa mana ubangijinka da sun kaga da yankin naggen sai tilas ne sai an yi shi to sai suka ce roƙa mana ubangijinka yubayyilana ma shi bayyana mana micece ita menene shekarunta qala Musa sai Musa ya ce innahu yaqulu wata ubangijina yana cewa innaha baqaratun wata nagge ce la farilun ba mai tsuha ba jiddan bi haisu la talidu inda yake ba ta haihuwa ba ta tsuha kwarai ta zon tsohuwa ba wala bikir kuma ba budurwa ba ce wadda yake wata ba a saduwa da wani namiji ba awanu wato tana mutawassida nisfun fi sinni wato tana tsaka shekaru baina zalika tsakanin tsuha da kurciya kun fahimta ko babu alumatu marun ku aikata abinda an ka umarce ku da shi min zabi hana yankan ta da sun samu kuma irin nagi irin ta ko wace iri ne sun ka yanke da ya isa sai suka ki kuma wa qalu ad'u lana rabbaka yubayyin lana ma lahunha qala innahu yaqulu inna to qalu dukuluna rabbaka suka ce ka roƙa mana ubangijinka yubayyin lana ma launuha shi bayyana mana wani ilin menene launin ta wato fara ce ko baka qala innahu yaqulu sai Musa yace wato ubangijina na cewa
innaha baqaratun sabra, wato abin nagge ce wanda yake fatsi-fatsi, baƙin launinta mai tsananin launin, abin mai tsintsan launinta, ana cewa asfaru faƙi, kamar yadda ake cewa ahmaru qani, aswadu halik, kun hamta ko wato abin nan, kamar da Hausa ana cewa baki kirin ja jawur, kun hamta ko shadidu surati tasuru nadin, tana faranta ran masu dibi ile ha gareta bi hulna don kyawanta, don kun ga abin nan sura in ya zam tsinsa ya yi komi shawa. To qalidu ulana rabbak, qalidu ulana rabbak yubayyin lana ma innal baqara tajaba alayna wa inna to qalidu ulana rabbaka, sai suka ce dai ka roƙa mana ubangijin ka yi bayyana ma shi, bayyana mana micece ita, shin wanda ake saki ce ta kiyo da kanta au amila, ko aiki sa ake ita na noma. Innal baqara tashaba alaina, domin shanu wato abin nan suna yi muna kama da juna, da kasaratihi, don yawan nau'in shi. Falam nahtadi ilal maqsuda, ba mu san wanda kake nuhi ba, kun hamta ko, wa inna insha Allah la muhtadun, mu in Allah ya so za mu shiriwa ne ilaiha zuwa gare ta, don yanzu in ka bayyana muna. Wa fil hadith law lam yastathnu lama buyina lahum akhir al abad, an ketare buyina, da ba su yi istina'i sun kace insha Allah, ba da ba bayyana musu ba har karshen zamani sai ai tayi. To yanzu ce insha Allah daga wannan in ayi musu za su shiri. To saboda haka ga abin ga karshen magana nan, qala qala innahu yaqulu inna baqaratun la zalulun tuhiru al-ardha wa la tasqi al-ardha musallamatun la shi'ata fiha qalu la najita bil-haq فذبحوها وما كادوا يفعلون. To qala, sai yace innahu yaqulu, wato ubangiji na yana cewa, innaha baqaratun, ita wata dagge ce, la zalulun, ba wadda an ka fore don aiki bace, tusirul ardha, wadda yake har tana noman kasa, tuqalliba, tana juyar da kasa, li zira'ati, don shuka, wal jumlatu sifatun, wato ba an fore ta don wannan aiki ba. Wala ta zikla harsa, ba ta shayar da abin nan hatsi, ba ta shayar da kasa, ko ba ta ban ruwa. Wali muhayyatin lizira'a, wato kasa wadda an ka shirya don noma, ba ta shayar, ba ta ban ruwa. Musallamatun, wato lafiya lau take, ko babu wani aibi gare ta, babu wani alamomin aiki a kanta. Lashiyata lafiya, ba ta da wani launi, gare launi in ba launin ta ba, tsintsa take. To da an ka kawo wannan sun kasan, ba mu nagge wadda ta tare wannan sura, sai nagge guda cikin kasa. Qalul ana jitu bilaka, sun kace yanzu kan ka zo da gaskiya bayyananna wadda ake ganewa. Ayana dakata bil bayani tam, kai magana da magana wadda cikakka, bayan abu ya buwaya ya yi tsanani. Fadala buha, sun ka neme ta, hawaja duha, sun ka same ta, indal fata albar bi ummi, ga wani mutum yaro wanda yake mai da'a ga uwarsa, shi kuma ta a gare shi ga uwarsa, wa abin nan yana da wannan nagge, saboda haka kuma Allah ya taimake shi kenan. Shi kuma fashtarauha bi mil'i maskiha zahaban, suka sai wannan nagge daga wannan yaro da nawa cike da fatarta, wato a ɗebe namanta a cika da zinariya, a cikin fata, to yawan nama yawan zinariyar da a ciki. Saboda haka in kun ɗebe nama a cika fatar da zinariya, shi an tsada, shi ne kudinta. Kun gane ko? Wato don wanda ya tsananta mu, kai ne sai Allah ya tsananta masa, Allah ya sauƙaƙe mu. Fa zabahu, sun ka yanke naggen nan, wa ma kadu ya ba'alun, ba su yi ko suna aikatawa ba, ligala ita mana don tsadar kudinta. Wa fil hadith law zabahu ayy baqaratun, harko da sun yanke kowace nagge, kanat wato ko ayy baqaratun kana, kowace nagge ce, la ajza an da ta ishe su, walakin shaddadu ala anhu sun wa shaddada Allah alaihi,
sun ka tsananta ma kawo nan su Allah ya tsananta musu kun fahimta ko to saboda haka shekenan ka mutun yake wato ga abinda Allah ya azaba masa mai sauki sai kawo masa mai tsanani kun fahimta ko Allah ya saukake to ci gaba wa in qataltum nafsan fadara'tum fiha والله مخرج ما كنتم تكتمون to nan ne shine farkon kissa din wato kashin kai wane ne yayi kashin kai kun fahim da kun amma sai an ka jinkirtar da shi don a nuna waccan kissa ta nagge kuma a nuna wanda ya ki abu mai sauki za a tsananta mai shi wai katalcin na san ka ambata lokacin da kun ka kashe rai faddaratun fiya kun ka doratun kudedeniya ciki kowani na cewa wane ne wannan na cewa wane ne wallahu mukhrij ma kuntum takatumu Allah mai fidda abinda kun ka zan kuna boye wane mai amuri an al'amarin wannan rai wa hadha itiralun huwa awwalul qissa shine farkon qissa din kun fahimta ko an kashe kai an san wane ba san wane ne ya kashe ba fa qulna diribuhu bali كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون تو فقلنا ضربوه بالها سي موكا تشي كودوكي شي دا ساشن نجن نان ادبي وني جزئي نات ادوكي ماماتين وندا انكا كاشي اي ادربو القتيل بجزء منها ko doki wanda anka kashe nan da juz'in nagen nan kwadurwa bilisani anka debi harshe anka doke shi aw ajabu zanabi akoko kan kashin dindirinta fa hayyar rayu wa qala qatalani fulan wa fulan sai ce wani da wani su sun ka kashe ni libani ammihi wato wasu yan yayan amminsa yayan dan yan uwan ubansa wa mata yan mutu daga nan shikenan bayan ya gama wannan shaida sai ya koma yan mutu wannan fakuri ma ne ba maharaman ba fakuri ma almirasa anka hana musu gado wa kutila anka kashe su kun gani kenan kuma wanda yake kashe wani don ya samu wata ganima ba zai samu ba kun mai da ko qala ta'ala kadhalika yuhillahu almauta haka nan Allah ke rayar da matattu wai rukum ati shi nuna muku ayoyin sa wadanda yake suna nuni ga ikon sa la lakum ya bani isra'ila taqilun ko cewa kuna yin hankali ayata tadabbaruna zahu kula annal qadir ala ihya'i nafsin wato wanda mai iko ga rayar da rai ba da mota ba mutuwar ta qadirun ala ihya'i nufusin kathira mai iyawa ne ga rayar da rayuka masu yawa fatuminuna bi irsali rasulin saboda haka ku yi imani na cewa Allah ya aika manzo min al ummiyin al arab domin abinda ajayayya su dan me za a aika balarabe ba daga cikin mu ba kun haza ai ko cikin laraba wadanda yake jahilai fatubinu saboda haka sai ku yi imani kun fahimta ko to ci gaba wato kenan Allah na fidda ni'ima daga ko ina abinda aka gare ka dai ka bi kada ka ce ai ni na fi shi asali wai wannan na fi shi abin nan wato wanda yace na hiwa ne asali kamar ya ce lokacin da Allah ke halitta ta ko lokacin da yake yin kabilan mu sannan ya iya sadda yake yin wacin kabila ba iya ba kun gane ko da Allah yake jayayya ya ce kenan akwai wani lokaci da Allah bai iya sada'a ba kun gane ko wautar da ciki Allah saukake to ci gaba sun makasar qulubukum azat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa in من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله ثم كسر قلوبكم سنن يا كو يهود دو ودنن نعمومي da an kai muku
da abubuwan nan da an ka zarge ku da ku da waɗannan halaye ko kuma da waɗannan mu'jizojin da ya kamata ku yi imani da su duk dai bayan an yi muku subu subu makasar kulubkun sannan zukatan ku sun ka bushe ayyuhal yahudu ay salubat an qabulil haqq sun ka tsauri sun ka bushe da karbar gaskiya min ba da zalika bayan duk waɗannan abubuwa da an ka ambata min akhbarikum almadiyana han laburran kodan da sun ka shude allati la yumkinu li ahadin an yariba ba wanda ya san su ba yiwa ga kowa ya san su illa bi wahyi min allahi min ba da wannan labari ga mutumin makka wanda yake bai san yadda an ka yi ba ya nuna kenan annabi ne inda ba da annabi bane ya yi san su mimma yadullu ala anni rasulullah ga abin da ke nuni ni manzon Allah ne ilaikum zuwa gare ku wa ila jami'in nasu wato mu annabi ke nuna ce haka wahiya kal hijarati duwa wato zukatan ku sun kazan zukatan ku sun bayan sun bushe sun kazan kamar duwa fil kaswati ga bushewa aw ashaddat alwaqo ku sun hi tsananin bushewa wato ga karban gaskiya wa inna min alhijarati lama tafajjal min alanhar dan ya nuna kenan zukatan sun hi bushewa wa bisa ga dutsi sai yace daga cikin duwatsu akwai wanda yake yana abin nan ruwa na kukkuga daga gare shi wato mare mare ruwa da dora kukkuga daga gare shi wato alhali zukatan ku su ko har abada sun bushe ba su kukkuga ruwa wa inna min hala ma yashaqqu wa kharaju min alma daga cikin kuma duwatsu akwai wanda ke tsatsagewa ruwa ya dora kukkuguwa daga ciki zukatan ku sun bushe ba su tsatsagewa fa kharaju min alma ruwa hita daga ya dora fita daga duwatsun zukatan ku ba su yin haka nan wa inna min hada ma bidu min khashatillah akwai wanda yake na yankewa ya fado don tsoron Allah zukatan ku har abada ba su fadowa don tsoron Allah wa qulubukum la tata'asara ma zukatan ku duka ba su karbar tasiri wala talinu ba su taushi wala tafasha ba su dinkan da kai wa man la bigafila amma ta'malu kuma ku ina tsoratar da ku ku sani fa Allah bai shagala ba ga abin da kuke aikatawa ya sani wa inna ma yu'akhirku yana yi muku jinkiri li waqtikum gazakum gazan lokacin ku wa fi qira'atin bi tahaniyya wa man la gafilan amma ya'malun wa fi iltifatu an al-khita'i kuma kenan Allah bai shagala daga abin da suke yi ba wato kowa ya sani wal ma'ana anna Allah ta'ala bil mirsad ubangiji yana nan ya bage yana ganin su li haula al-qasiyati qulubun ga wadannan masu abin nan busashin zukatan su yuhsi lahum amalun yana lisa yi musu ayyukan su hatta yujazihum biha hayya sakum kafu